ka bani burodi zan yi dalto a shai na shi. Okay. A nawan kuma? Gabar dalla. Ready ko? Ka so magana Ready ne ko kuma bu. ka duka dangala. Magana ba ana umara zulum da kafa da wannan. Azaba. Ni ko tas kan nawa ma inda ya bani ma bai sani ba. La haula wala quwwata. Ranar asabar da zamu fita mu zabi ba na Umar Zulum. Ce baka da voters card? Kana dan Maiduguri kana dan Borno? A'a, dan kawarla ne. Ha? Dan kawarla ne. To me kake nufi hakan? A Saudan Borno, dan baza ya gaya maka, wacce ya gaya maka. Dakata bawan Allah. Na ce ka dakata. To. Yanzu fi sabilillahi. A cikin jihar Borno dai ni ban ga gwamna sama da Zulum ba. Haka nake fama da shi tun ɗazu. To. Zulum gwamna ne jajirjen gwamna ne mai a tsaye ke da kafansa. Mu da kata kaune mun saya? Fanisha. Ko ma me yanka dai kar ka manta gwamna ne wanda aikin da ake yin ta a cikin shekara 8 gwamna Zulum ya yi ta a cikin shekara 3. Ai ma na gwamna ne wanda ya saba mana ingantaccen rayuwa sannan gwamna ne wanda ya mai da kowane dan gudun hijira zuwa garinsu kar ka manta ya samo wa ma'aikata gidan kwatas nasu ya samo wa likitocin asibiti kai wa'innan abubuwan da gwamna Zulum ya yi a jihar Borno ba za ta irgi ba. Ba ya kori kawunawa ma a makaranta ba. Fanisha. Kawun naka. Yau idan ba a kori kawun naka ba, ƴaƴanmu ya za a yi sikara. Kar ka manta fa Zulum malami ne mai koyar da malamai. Alagami. Kana wasa ashe. To bari in gaya maka abin da nake so da ku fito kwanku da kwatan ku ranar Asabar ku zaɓi gwamnan Zulum. Wannan Birni da ƙauye duka ku fito. In dai kuna son ingantaccen rayuwa ku fito ranar Asabar. Ku zaɓi gwamna Baba Gana Umar Zulum. A'a, ka ce ka gaba daya ka ce mu fita mu zabi baba mu mana. Baba Gana Umar Zulum babanmu ne uban marayu ne. Baya ne goye marayu. To mun Me uban ma shi ubansa ne. Ni kaga tafiya. Mai uban ne na sani. Mun gode sosai. Mun Kai gode. ne tunani. Wannan din mun sani lunguna da an roƙa. Yanzu aka ce manya suka ce na jama'a 10 shine na waye aka fada. Na Allah ba. Na Allah? Ta aini madama idan ban yi haka ba yanzu buredi nan zan ci ne. Azulum din ne nake cin abinci. Azulum ka sani kake na Kuriya na ma azulum ne ai kaurin dan baza duka na jayi. Allah. Dan baza? Zuba kuna yayi. Haka ma kaji ka zo kana wannan Kai ko dai sa ka akai ka zo ka gwada mu. On behalf of Alhaji Dambaza, I call on the entire citizens of Borno State to come out and cast their votes for Professor Babagana Umar Zulum, the governor of Borno State, for his second tenure. Professor Babagana Umar Zulum has done a lot for us in terms of education, in terms of healthcare, in terms of school, in terms of rehabilitation, resettlement, and reconstruction of our own environment. He has done a lot to see that our state has bounced back better. He has done a lot to see that our state has bounced back better. Let's come out and vote for him for his second time. Let him finish what he has started for us. He has done a lot in justice. He has done a lot in just 3 years. Imagine giving him another opportunity to continue what he has started for the next 4 years, making it 8 years. Borno State will be unimaginable for us. On behalf of Alhaji Dambaza, I am calling on the entire citizens of Borno State to come out and vote for our amiable government, Professor Babagana.